Barkanku da zuwa Sa'id Fasaha Edit. A yau zan gwada muku yadda mutum zai canza ma kanshi kaya ta cikin PicsArt, wato ka canza ma kayanka kala. Bancin ka buɗe hotonka sai ka tura shi zuwa cikin PicsArt.
zai gwado mishi alamar wajen da aka sa gallery sai ya danna.